zaɓaɓɓen haɗin kai ba wanda za a zaɓi wanda za a zauna da su. Sannan ba za mu yadda da kowane tahaluf da za a yi mumarasan unf da cutarwa ga wani sashin musulmi ko a yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi, yanda zan ba da misalai da yawa amma ina ganin zan iya bari sai gobe don kar ne gaggawa. A rika amfani da ƙarfi domin danna wasu sashin musulmi don ana jin ana da ƙarfi. Wannan bai taɓa aiki a tarihin duniya ba, ba a taɓa gwada shi aka yi nasara ba, ban san ko an fahimta ba tun da aka yi duniya. Don haka idan a baya ba a yi nasara ba, karke tunanin yau za a yi nasara. Idan har zanadika za su zo da zindiƙancin su a gwamnati ta yaƙe su ta duk ba wanda bai san abin da ya faru zamanin banu umayya da banu abbas da abubuwa, ko a ce banu abbas din bi tahdid da abubuwan yaƙan zanadika ba, kuma ba wanda bai san yadda suka yi ƙarfi suka shiga cikin mulki har da yaƙan nasu da ake zanadika ake magana. Saboda haka yaƙan ba a yaƙan tunani da makami, ba a ɗaukan makami ka ce za ka yaƙi mutumin da ya zo da tunani. Da tunani kadai ake gyara tunani. Wannan ƙa'ida ce da ba za ta taɓa canzawa ba. Kuma misalai a kansu ba iyaka, kamar da ya ce a yi mun haƙuri zuwa gobe. Babu bai taɓa faruwa an yi amfani da makami ba. Yanzu 'yan shi'a a Najeriya menene ba a yi masu ba? A rana ɗaya an kashe kusan mutum 1000 a cikinsu. Ya hana a yi shi'a? Ya hana a yi shi'a? Ba abin da gwamnati ne ta wuce ba ta yi musu ba. Babu. Ko? Amma bai hana a sami shi'a ba. Don haka wato da makami da ƙarfi da ta'addanci ba za ka taɓa iya da zalunci ba za ka taɓa iya yaƙan tunani ba, don tunani a ƙwaƙwalwa yake. Gyara ƙwaƙwalwa ake yi idan ana so a gyara tunani. Da haka a yi tunanin ga wasu sun bulla, kuma kullum mu mun fi son soft target ga masu haɗari a daji, masu wanda suke ainihin matsala, suna kashe al'umma, suna yaƙan al'umma, amma kullum wanda ba yi da kowuka shi muke so kuma mu je mu tsokana. Alabashi in ba a hankali ba a juya shi ma ya koma ɗan ta'adda na 3 ko na 5 ko na 10. Ko? Ba mu ce muna goyon bayan da'awan masu da'awan ƙur'aniyun ba, amma ba mu yadda da amfani da ƙarfi ko danniya ko kowane irin abu domin yaƙan abin da suke kai ba. A'a, a tattauna da su da ilimi da hiwar, amma ƙarfin gwamnati, a shigar da gwamnati. Ya kamata gwamnati ta zama mai hankali, ko da yake ban sani ba ko gwamnatin ma za ta faɗa kuskuren da gwamnatin ta gabata ta faɗa, amma ban zato. Akan 'yan shi'a nake ba da misali, wanda yake na san abu da yawa akan wannan gwargwado. Wato wanda gwamnati ta wuce ta fada na kam'i da zalunci da kisan mai uwa da wabi, da da'awan wai sun tara hanya, sun tare wa wani soja hanya. Mu da yake a garinmu ne mun san abu da yawa. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi